ɗai ya zo shi kenan, ba batun wata magana a sa'arana. Rabbunallahu sarki abun bauta, kai nake kawo dukkan hajata, na sani ba ka gajiya da duba ta, yau ma ga bukata ka amsa ta, dan buruzul kamali cikarar bauta, ban abin da nema baya bada ta, ga abu ɗai. Juriya a tafiyar kusa muka kara mu, waige hangen wani abu rushe mu, kwaɗayi kula fitin annabinin kamu, karka bar lokaci rabu ya kwace mu, ko me zan yi annabi ya nuna mu, ina ya addu'a kuma ya ce amin, ga abu ɗai. Salatinka kun tsayayye da ya tsaya da kiyamarka, gwargwadon yadda ka sa shi aikinka, su yawan masu sako da biyayyarka, dan salatinka yarje min yardarka, kar in bari yin aiki a sashinka Allah. Faduma, Faduma, Faduma kenan, daga jin sunan ka san shi kenan, babu wata kofa bayan ita kenan, an rufe duk wani zance daga yankin nan, ko a kama ko a saki zancen nan, dole babar na ki makara kenan. Sallama ta ga sarkin sarautar na, sallama ta ga daular wadatar na, sallama ta ga mamallakin tafikin na, sallama ga mai kyauta mamakon na, sallama ga bayyanar hasken zatin na, sallama ga wanda ya taro Allah na, sallama ga mai sarkin dangin nan, sallama ga mafi karfi a dan sannan, sallama ga mafi kyawun surar nan, sallama ga mafi hasken zatin nan, sallama ta ga mai duka mai ikon nan, malladunahu muntaha kenan, ya abu ɗai. La ilaha ula ita samu, duniya da musiba ta kamu, kafin a ce nubuwa du an damu, babu mai saita kowa a alakar mu, sai ga rayuwar halitta ya raya mu, muka gane awwalin da akirin kenan, ga abu ɗai. Annabi ya kira bayi sun karba, ya zuba musu Allah sun kurba, wanda duk ya san shi shi ya sani ba kwaba, shi ya yi abin da ya yi a ciki aka karba, wanda duk ya sha Allah har ya yi teɓa, annabi ne ya sare sirrin nan, ga abu ɗai.
to yanzu babu ɗimuwa ta kauce tun ɗazu ya yi ginin kubba ta gini ta wanzu ya shimfiɗa shari'a ta bozu kowane lungu da sako sun turzu sun shaida ya isar kuwa shi kenan. Shadidin kuwa mai wahayi barka dai saukar ka ta rufe kowane sashi dai arka ta kashe kowace aya dai kuma ita za a yi ta takarari dai har Allah ya kai mu ga sa'i dai babu canjinta kowane misalin nan ga abu dai. Mukamunka ga mazira ta kankanka a kayanka mai karfin boya ya tsara ka ga makani ali na zatinka wanda ko nubuwa ba ta samu anan ga abu dai. Haramun ne ga rana ta nuna ka ko ta zo da misalin ka ba kwatankwacin irin ka ko a farcen ka ba kama ga ainihin girman kimar ka kai ne kawai a cikin buwayar ka mai kama da kai sai dai kai kenan ga abu dai. Rabu ne ya zaɓi zaɓinsa da ikonsa duk yadda ya bayar kuwa ansa ba a sa shi ba a hana shi a mulkinsa ba a tambayar yaya ya yi tsarinsa to annabi ya wuce shirin wasa dan shi ne tsarin Allah na ga abu dai. Sa hannu shi ke sawa ayya hana ta zaunu ba tsallake shi a wuce kuma wai har a gano kuma har a ce an kai wani wai dan ya sanu babu mai karfin karba daga matinu sai ruhul haƙi gaskiyar kenan ga abu dai. Kamun tuba a haƙin nan ya tausasa san bai taɓa zagi ba bai hantara da kyara da duka ba bai ce
samu Allah da shi kenan ga abu dai. Bai dau takobi don sanya ki ba, bai yaki mata bai taɓa yaro ba, bai dau ganima don ya tara ba, bai taɓa kwana da kwallon dabino ba, bai taɓa ci bai hani kamar baba, kuma dan mu yayi wannan kuji dangin nan ga abu dai kai shi kenan. Kuma bai taɓa tawaya a ibada ba, bai manta da aikin Allah ba, bai taɓa kuskure dan tarin aiki ba, ba a kai shi kula da iyali ba, iya je kasuwa don wata haja ba. Annabin fa annabin ne ku ji dangin nan ga abu dai. Da zan kwatanta shi a tsarin shi, da me zan sufanta shi a kimar shi, duta inda nan ba sai na ji babu ya shi, sai lamarin ya ce mun shi ne shi. Rabu dan martaba da buwayar shi, basirin shi wanda babu ya shi din nan ta abu rai. Babatun wata magana, ya Allah ka kare cika ni da hasken shi, ya Allah ka kare dora na hanyar shi, ban karfin so da zai ce ina san shi, duk wani wanda zai gani ya ganni gani gashi, duk mai nema cikinsa in zare tashi, in samun da babu wani samu bayan wannan ga abu dai. Ya Allah kar cutar da mai san shi, ya Allah kar in yaudara da sunan shi, wanda duk ya isa abunsa ka nunan shi, kar jabi ya boyan makani shi, ko da kariya ya zo min da sunan shi, sa mai abin da ya so amun wannan ga abu dai. Salati ta kayo mai rufa kowanne, wanda duk sa bai da su yi murna ne, matan sama a sa masu mukami ne, a sa ali makanin su makani ne, Fatima ta cewa Hassan gashe ne, sai Husaini ya ce gabu